Ministocin kuɗi na haɗin kan ƙasashen Sahel wanda ake cema IAS da Turanci da ya haɗa da ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso sun gudanar da zaman taro karo na farko a can Bamako babban birnin ƙasar ta Mali. A cikin wannan zaman taron nasu da sun bijiro da batutuwa tare da ɗaukar matakai da dama na ci gaban ƙasashen guda uku. Daga ciki akwai buga sabbin kuɗaɗe na tsakanin ƙasashen guda uku domin kasuwanci tare da sufuri da jirga-jirga da balaguro na bai ɗaya da kuma tabbatar da dawwammamen cimaka da kuma sha'anin wutar lantarki. Akwai kuma ƙara ƙarfi domin yaƙi da ta'addanci don kare da kuma bunƙasa yankin nan na Lifta ko Gurma. Akwai kuma gina filin jirgin sama da kuma yin wani banki na bai ɗaya, gina wani katafaren cibiyar nukiliya, ƙaddamar da ma'aikatun ci gaban noma da kiwo da kuma noman rani ta hanyar bunƙasa kogin Isa, hanyoyin bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen guda uku da kuma wasu ƙudurra da dama. Duk dai domin bunƙasa da kuma ci gaban ƙasashen na yankin Sahel ne wanda ake cema IAS. Duk wannan dai saboda al'ummar ƙasashen su fita cikin ƙangin mulkin mallaka daga ƙasar Faransa tare da wasu shugabannin ƙasashen Afirka. Ga alamu dai wata kishiya ce kasashen suka yi wa kungiyar kasashen Afirka ta yamma wato sai da yawo da kuma kungiyar kasashen Afirka masu amfani da kudaden sefa wato EMOA. Wannan dai ya biyo bayan wata guguwar juyin mulki tare da sauyi da ta taso daga kasar Mali tare da jagorancin Assimi Goita ta gangaro a kasar Burkina Faso tare da jagorancin Ibrahim Traore. Kana daga bisani ta iso a kasar Niger a ranar 26 ga watan Julin da ya gabata tare da jagorancin Abdurrahman Chani. Wani al'amari dai shine dai dama 'yan ƙasa suka daɗe suna jira na ganin irin waɗanga sabbin matakan na cigaban ƙasashen nasu gabaki ɗaya.